ce masa zauna da shirinka. Garin kwana waɗanda suka ko sata ko wani abun kunya ne suka gudo da garin suka zo suka kafa tasu tunga anan. Ba su yin komai sai masha. Duk garin daga ƴan bori sai kasaitattun barayi sai matsubbata da karuwai da mata. Abubakar ya zo garin sai rika jin yasga na tashi da waƙe-waƙe. Sai ya zauna a gindin wata itaciya yana hutun gajiya har bacci ya kwashe shi. Sai wani mutum ya zo ya ganshi yana kwance ya tashe shi ce masa samari daga ina ka fito. Sai farka daga bacci suka gaisuwa ya tambaye shi ko garin nan da wani shahararren malami. Mutumin ya ce masa baka ji sunan garin nan ba? Yace naji. Yace to kaga wannan malamin kirki zai zauna cikin wannan gari. Mu nan ba mu sha'anin komai da malamai sai tsafi da buri. Sai ce to da kyau nuna min gidan babban matsafin ku. Sai ya tafi da shi gidan wani waje tausayinka da sauki. Da aka kai shi gidan ba shi nan ya tafi garin wata al'ada kwanan sauko. Amma ana tsammanin da yamma zai komo. Ya zauna yana jiran sa bai komo ba sai da tsakan dare. Da ya shiga gida ya kintsa sai wani daga cikin yaran sa ya shiga. Ya faɗa masa yayi bako tun da hantsi. Daga can sai ya fito ya sa aka kiran Abubakar suka kade shi. Da dai Abubakar ya gaishe sai jikinsa ya dauki rawa saboda kwarjinan da ke gare shi. Suka gaisa ya tambaye shi abin da ya kawo shi. Abubakar ya ce magana ta da yawa sai Allah kai mu gobe na warware maka zare na da abawata. Da gari ya waye Abubakar ya tafi ya gaida tausayinka da sauki bayan da suka gama gaisuwa ya ce masa abin da ya kawo ni gare ka bacin rai ne. Ni ke da wata yarinya wanda nake so ita kuma tana so na gaba da kima. Tun muna yara har muka girma. Ina nan na tashin ta zamu aure. Ina cikin shawara kenan zan sa uwata ta tafi a mun baiwa. Sai wani attajiri a garin mu ana kiransa Malam Shehu ya ji labarin ta. Domin kwaɗayi kawai kan garata. Ko da yake yana da matansa 4. Irin wannan mutum bai kamata ya zauna lafiya ba. Ba jiwa a gare ni zauna cikin garin nan. Inji ya aure ta. Saboda haka ne na rasa abin da zan yi domin fashe kaina takeici. Sai na shiga cikin duniya ina yawace har Allah ya kawo ni garin nan. Ina cikin tambaya har aka gaya mun babu wanda yafi ka san magani cikin dukkan kasan nan. Saboda haka nazo gare ka in ka yadda ka ce makinan dauki fansa a kansu raina ya huce. Tausayin ka da zoke ce to madalla ka ko kawo kuka inda za a share maka hawaye. Dukkan abin nan da ya kawo ka kafin ka faɗi na riga na san shi. Domin jiya bayan da muka rabu doguwa ta zo ta bayyana min dukkan abin nan da yake tawa da kai. Amma da kake tsammani ba haka bane. Domin ba kwaɗayi kaɗai ne yasa tajirin nan ya maka wannan abu ba. Dalili dai yana son ɗa ne an ku gaya masa idan ya aure yarinyar nan zai samu. Sa'an Abubakar ya ce ashe haka nan ne? Ya ce eh. Abubakar ya ce to zai ku samu? Ya ce lalle zai samu. Domin wannan magana ba nufin mutum bace ikon Allah ne. Sai Abubakar ya shiru ya nutsa cikin zurfin tunani sa'an ya ce to tunda yake kwaɗayin ɗa ne yasa ya min wannan abu ɗaya ne kaɗai zai faranta min zuciya. Shine albarkar nan da yake nema ta zama masa la'ana. Sai tausayinka da sauki ya shiru sa'an ya ce wannan abu zai yi amma da wuya. Ka yadda ina yi maka dukkan hakkinsa yana kanka. Abubakar ya ce na yadda abinda da Allah ya so ya da ni akan wannan abu na ɗauka. Ni dai bukata ta biya. Ya sake cewa idan kai mun wannan me zan biya? Tausayinka da sauki ya dariya ya ce ni ba zan karɓi komai da gare ka ba domin dukkan abin kai za ka yi da kanka. Ka iya ka jure ka samu abin da zan gaya maka. Ya ce da ikon Allah na iya. Tausayinka da sauki ya ce ina so ka samu min karan kalbo. Ya ce ina zan samu wannan? Ban taɓa ganin wanda ya same shi ba. Ya ce ba shi a ƙasar nan amma zan gaya maka inda idan ka tafi ka samu. Ka san ba a ƙasar nan aka haife ni ba. Ni mutumin Yala ne. Na bar gida tun ina yaro saboda shedancin neman asiri. Na ji ku har yanzu ubana yana da rai yana ku begen gani na kullum domin ni ne babban ɗansa. Za a ke ka wurinsa shi zai gaya maka inda za ka samu. Domin na tuna tun ina yaro nakan je na bada labarinsa. Abubakar ya ce ƙaƙa zai hu ko na tafi ba zai san daga wurinka na fito ba gama ka ce rabuwarka da gida shekaru da yawa kenan. Sai sa hannu cikin ratayensa ya kwance wata laya ya ce ga wannan ka kai masa. Da ganinta ya sani in ka tafi ka gaya masa dukkan labari na ka ce ina gaishe shi ina kwadare ina kwaso ya yafe min dukkan irin dangin abin da ne masa. Idan ya huce ya aiko min sa'ar da kake komowa na koma gida. Idan ka cika abin nan da na umarce ka biya hakkin dukkan taimakon da zan maka kenan. Da gari ya waye Abubakar ya danki hanya yana ta tafiya. Kwana wannan gari tashi kwana wancan. Wani wuri ya samu abinci wani wuri kuwa sai yayi bara sa'an ne ya samu dikir.
da haka bayan wata biyu ya kai garin da aka aike shi. Da ya shiga yali tun wajen azhar yana ta yawa yana ta tambaye gidan uban tausayin ka da sauki. Ko ina ya tafi sai a ce ba mu taba jin mai suna haka ba, balle mu san uwansa. Da ya gaji da tambaya sai ya zauna a gindin wata itaciya. Can sai ga wanda dattijo zai wuce ya tashi ya tare shi, ya faɗi ya gaishe shi ya ce, tambaya nake yi, ni ba ko ne daga wani gari ana ce masa zauna da shirinka. Wani babban boka ne ya aiko ni wurin tsohonsa, shi ko tun yana karami ya dora, yana cin yanzu ya yi arziki. Ni ko domin ragon azanci na da zan fito na manta in tambaye shi sunan ubansa, shi kuma bai gaya mun ba. Ko Allah ya sa ka san shi? Dattijan ya tsaya shiru sun koyar da kai, ya dade bai magana ba. Sa'an Abubakar ya ce masa, me yasa me ka? Domin na tambaye ka kawai wannan ya isa ya bata maka zuciya. Dattijan ya ce, "I wannan magana da ka faɗi ta tuna min da abin da ko da yake cin raina." Abubakar ya ce, "Sannu baba, da na san wannan magana za ta bata maka rai, da ban tambaye ka ba." Sai tsoho ya ce, "Babu komai, Allah shine sarki." Sa'an da Abubakar ya ga dai hankalin tsoho bai kwanta ba, ya ce, "Baba, dan Allah ka faɗa mu abin da ya bata ranka." Tsoho ya ce, "Ka ji ɗana, ina da wani ɗa kamar yadda ka faɗi yau shekaru da yawa ya ɗora, amma ya mutu. Shi da abin da nake tuna kullum. Da kai magana kuma ya sake faɗo min hare." Abubakar ya ce, "Ya ka tabbata ya mutu?" Tsoho ya ce, "Tun shekarun nan da ya fita gida ban ga wanda ya gan shi ba, ban kwaji labarinsa ba, shi ne yasa na tabbata." Abubakar ya ce, "Ya kamar ɗanka?" Sai tsoho ya siffanta masa shi, ya ce, "Amma wannan tun yana yaro ne, ba wanda zai gane shi." Sa'an Abubakar ya ce, "Kada ranka ya ɓaci, watakila Allah ya kawo ni nan domin ka samu labarin ɗanka ne." Tsoho ya ce, "Wannan ba shi ruwa, abinda aka yi shekaru da yawa ya wuce, ko yana da rai ma ya zan tabbata." Daga nan Abubakar ya sa hannu a aljihu ya fito da laya. Ya ce, "Duba wannan abu ka gani, ko ka san shi?" Sai dattijo ya karɓa duba da kyau ya ce, "Daga ina ka samu wannan?" Ya ce, "Shi ne mutumin da na gaya maka ya bani in kai ubansa domin shaida." Dattijo ya ce, "Allah sarki, shi ne mai aikata abin da ya ga dama, babu ko abin da ba shi wa gare shi, babu shakka Zakari yana da rai." Daga nan ya ce, "Zo mu tafi gidana, na kosa in ji dukkan labarinsa." Sai suka tafi gida, ya saukar da shi, aka ba shi abinci ya ce huta, sa'an nan ya gaya masa dukkan labarin ɗansa. Dattijo ya ce, "Da ikon Allah sai na aika masa ya komo gida." Ya sake ce masa, "Kai ko menene gaban ka da shi har zai aiko ka tafiya mai nisa haka da wahala da rashin sanin wuri?" Abubakar ya ce, "Dalilin saduwa ta da ɗanka wani abun bakin ciki ne ya same ni a garinmu, wanda na kasa daurewa. Na yi fushi na fita gida neman sakayar abin nan da aka yi min. Na cikin yawace na har Allah ya kai ni garin da yake. Aka gaya min shi kaɗai ne zai iya fashe min wannan takaici. Da na tafi na shaida masa ya ce ya bani, amma sai na samu masa karan kalwo tukuna." Da ya faɗa mu haka na ce masa, "Ban san inda zan same shi ba." Sai sa ya aiko ni gare ka, ya ce domin sa'ad da yake yaro yakan ji kana ba da labarinsa da inda ake samu. Dattijo ya ce, "Wani ba kai maka da zafi haka har da za ka yadda ka sayar da ranka? Gama samun wannan abu sai wanda Allah ya nufe shi da ganinsa." Ya ce, "Aure na nema a garinmu wani attajiri ya kwace ta, ba girma ba arziki. Ni da ga zato na kwaɗe ne kawai da alfarman dukiya. Amma da na zo na gaya ɗanka ya kawo da ni cikin wannan jahilci." Ya ce, "Dalili dai saboda an gaya masa sai ya aure ta sa'an nan zai ga kwansa. Shi ko bukatarsa kenan gaba da komai cikin duniya, gama bai taɓa samun ɗa ba. Sa'an nan na nemi taimako wurin ɗanka. Abin nan da za a haifa masa maimakon albarka ya zama kasaitaccen lalatacce a duniya, wanda zai ja masa kowace irin masiba, ya zama ya gwammace ya mutu ba shi da ɗa. Ya ce zai bani, amma sai na kawo masa karan kalwo." Dattijo ya ce, "Samari, abin da ya fi kyau ka haƙura, ka bar shi ga Allah ya saka maka, domin wannan abin da kake nema ba abin kirki ba ne. Bai kamata ka saka mugunta da mugunta ba, ka bari Allah shi ne mai hukunta tsakaninku." Tsohon ya tararrakinsa, da ya ga bai ciwo kansa ba, ya ce, "Wannan abu da ka gaya mun ban ji daɗinsa ba, amma tun da yake dalilin ka ne na samu labarin ɗana, lalle ba zan iya kin taimakon ka ba. Ko da yake abin da kake bukata ba mai kyau bane, amma ka sani da wahala mai yawa a gabanka, ko rabin tafiya kama ba kai ba tukuna. Idan za ka samu abin nan sai ka rabu da mutane ka shiga can cikin da rukuge,
nan ne idan Allah ya maka katari ya gajarta wahalarka zaka samu. Amma fa kai samun abin nan sai namijin gaske. Idan ka ji magana da na ga maka gwamma ka koma gida ka hakura ka bar shi ga Allah. Abubakar ya ce komai wuya idan dai zan samu ba ni koma gida, na gwammace garin neman wannan abu in mutu da koma gida zauna ina ganin takeici kullum. Dattijo ya ga da ya kallawa ransa ga tafiyar ya ce ka kwana biyu ka huta sa'an nan baka guzuri ka tafi. To ana nan da mutane gidan mijinta suna zaman jin daɗi da juna. Bata wata biyu ko uku ba sai ciki ya samu. Da lokaci ta haifa ɗa kyakkyawa aka ga Malam Shehu mata ta haihu. Sai farin ciki da murna mara iyaka. Domin dama abin da yake nema kenan gaba da komai a duniya. Nan da na aka faɗa sarkin Galma matan Malam Shehu ta haihu. Sarkin Galma ya aiko da kaya da yawa yana murna kwarai. Malam Shehu ya sa aka aika ko ina a sanar da abokansa da yaransa mata ta haihu. Kowa ku sa'ad da yaji sai murna da farin ciki masoyinsa ya samu magaji. Ranar da suna aka yi babban taro, aka yanka shanu da raguna, aka yi gagarumin biki har ya fi na ranar da aka yi auren yarinyar. Aka sa wa yaron suna Abdullahi amma galibi suna kiransa Kyauta. Aka yi kwanaki ana ta rigima, manyan malamai da dattijai kowa ya masa addu'a Allah ya raya shi ya zama yaron kirki cikin musulunci. Ya rike su kamar yadda uban zai rike su.